Zan yi bincike hanya a sauƙaƙe, zan samu mai rakiya in ce ya murtuke yanka ya bawa kowa. In dai kana da rai sannan kana da gata kuma kana da kowa, sannan ya ila shi in ya so ya tabbatar da ɗawa uba ga kowa. Ku dauna na Hauwa ta zo duniya da Adamu ne ba uwa da kowa. Kuma kansa Adam ya zo duniyar da ba uwa ga uwa uba har ya fi da kowa. Sannan annabi Isa uwa ya ce da ba uba ya zama jagaban gaba fitila ga kowa. Amma dukkan waɗannan dukkan sa'ad da bawa kin gaban a gaba Afirka da kowa. Ke dai da lallami sannan da hankuli kana da bincike aka cakuɗa da kowa. Tuba na ce kafin laifin da rabbana zai ajiyar wacce rana mai wuya da tsaye. Domin gamo da ke zai zama sarkake ramin da sassake ya zubar da caccake na kayar da ba a nutsuwa. Rabbi ka ce ga tudu kaɗan haɗe babu wanne kewaye shi na bindiya. Daɗa ni nan ina nufin ko da inda ka yi nufin za ka sun kasa ka komi shi kai a waye. Amma da sun umarce ka sabar rabbana a to karka dangana ka cira su kai a waye. Idan ba abin halitta saba bai halitta ko gaban iyaye. Shi ko makaryaci nasara fa ba ya ci dan ya riga da ya tabe Allah ka shirya. Karya fa mai kwarara ta yajjira kira tun da ya alahira ba wani batun alayi. Karya tana fure ramin tana fure har Hausa sun kace karyar ka ta tsiyaye. Sannan munafuki ko babu bincike wofan ta kan yake yau ku ta shaida kowa. Inda ka yi abinka sun bar girmama ka kuma zancen da ka faɗa ya zama kamar gyaɗa kuma ka hutar da kowa. Ma'anar da zan faɗa in ya haɗo faɗa ransa ya daɗaɗa a malakutu sanada kabarin sababu kowa. Allah ya ce masa bawa na mai yasa ya ki ka haddasa rai an kararsa yau ga ka kai da kowa. Ranar fa bai isa zai so ya ɗan musa baki ko bai isa gabbai su za ka sa si fallasa ga kowa. In za ka ci da bayiniyar abin da kai karkan matsa wa kai daidai karfin ka kai karaba ka ba wa kar in batar da kai bar in nusar da kai sadakar tuwo ka kai wata ran rashi ga kai karka aro na ku aiki na tallafi in ba ka korafi ladan ka zai tafi inda iniyar tafi ladan ka bai tsayawa. Ina ɗan daka fitar da hannu baka ga yawo matan taka kar su fito akwai karnuka. A birnin maka da ɗa da mata duka fita da rana tsaka siyan turarurruka.
kaman dan haka ya fitar da tsarin raka bisai ka huta duka in ka ji sayyama ayyuka idan an daka a duba mai raunuka a bashi domin haka koyin sanin mai maka da kai laifuka ka durkusa kalluka ka ce ya yafe maka domin hakan da maka haba musulmai ina muka yi da duniya haba musulmai ina muka yi da duniya na ci musulmai mu zauna a lafiya haba musulmai mu zauna a lafiya mu zauna lafiya mu zauna lafiya wa ina muka yi da duniya wa ina muka yi da duniya ba mu zama da lafiya Allahu ba mu zama da lafiya wa mu zauna a lafiya mu so yan uwa mai zumunci Allah shi samu dace ba mu zama lafiya amin da inganta rayuwar mu